Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan mawaƙa da kuke gani kamar haka, musamman ma da aka sa gasar waɗannan mawaƙa da kuke gani kamar haka, wato iyayen gida da kuma yaran gida. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren talalakan hajojikanmu, wa ma'ana kamar waɗanda suke matuƙar yawan kiran mu a waya suke mana magana cewa suna so za su buɗe YouTube channel domin su dinga ɗora abubuwansu, kamar mawaƙa waɗanda suke so za su dinga ɗora bidiyon waƙoƙinsu ko kuma odiyon waƙoƙinsu a kan YouTube channel, ko kuma waɗanda suke sha'awar harkar comedy waɗanda za su dinga ɗora comedy dukansu a kan YouTube channel. Sannan bugu da ƙari ga waɗanda suke so za su dinga ɗora labarai, bidiyo ko audio a cikin YouTube channel. Bugu da ƙari ga waɗanda suke so za su dinga ɗora wasanni kala-kala a cikin YouTube channel. Sannan bugu da ƙari ga waɗanda suke so za su dinga ɗora fina-finai a cikin YouTube channel. Ku sani cewa a yanzu a wannan lokaci mun shirya, hakan ne isa muka yi muku magana ga wanda yake bukata za a buɗe mishi, mace ko namiji, kuma ga wanda yake buƙatar zai siyi wanda aka fara tara subscribers a cikinsa ya sani cewa a shirye miki. Kuma bugu da ƙari ga wanda yake so zai siyi wanda aka buɗe shi amma riga an fara biya, ku sani cewa a shirye miki. Bugu da ƙari ga waɗanda suke so za su bada tallalukansu domin a tallata musu hajarsu, a san kalar abubuwan da suke sayarwa ko kuma kalar abubuwan da suke so a su cimmawa, su sani cewa a yanzu a wannan lokaci mun fara karɓar tallalukanku. To, bari mu dawo ainihin abin da ya zaunar da mu, wato ɓangaren wannan gasa da aka sa ta mawaƙa. Tabbas mutane da yawa sun yi matuƙar mamaki da aka ga Nura inuwa, Bireka, Umar Sharif, Naziru, ga kuma Auta, ga Isa Ayagi. Tabbas waɗannan manya-manyan mawaƙa da kuke gani kamar haka guda 6, tabbas sun zuba maƙudan kuɗaɗensu domin tallata ƙungiyar mawaƙa, kuma domin ribar mawaƙa, domin ci gaban sababbin mawaƙa, wato ƙananun mawaƙan da suka taso kuma suke so a san su a faɗin duniya. Ku sani cewa ba wai iya 'yan Najeriya ba, kowane ɗan ƙasa in dai yana harkar waƙa, wannan gasa ba a bar shi a baya ba. Kuma ku sani cewa wannan gasa za ta dinga tafiya ne a kowane lokaci, kuma duk sati za a dinga wallafa wannan gasa. Ku sani cewa wannan gasa ba don kowa aka buɗe ta ba, sai don ƙananun mawaƙa waɗanda ake so su ci gaba, musamman ma ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza. Akwai matasan da suka taso ɓangaren mata da ɓangaren maza wanda suke so su fara harkar waƙoƙi, amma ba su da yanda za su fara yi domin babu waɗanda za su